mutumina ita fa Najeriya ba kasar da zaka sa damuwar ta ranka bane. Dan wallahi idan kace zaka takurawa kanka akan Najeriya to hawan jini ne da bakin ciki da bacin rai zai kashe ka. Ka gani sai yasa for me I'm just trying to focus on myself. I just want to build a career. Because ina ce yan sa damuwan kasar na arena gaskiya I'm not going anywhere. Ka gani I just wonder how some people they still have energy. Like they still talk about Nigeria, about progress, about election, about politics. Kayan ni ba zan iya yi wannan abun ba. Wannan aita Nigeria. To su shugabannin ba sa son mu. Kasan ma mai taimaka. So kawai dai mutum ka tafi kasuwa malin ka nemi kuɗi in karatu za ka yi ka je ka gina kanka ka nema wa kanka mafita. Kawai shine shawarar da zan baka. Assalamu alaikum mutane na. Sunana MK Voice. A yau za mu duba littafin Exit, Voice and Loyalty. Wallafar Albert Hirschman. Kamar yadda yake al'adar mu ba wai za mu tsatsefe littafin bane mu ambaci da abin da ya faɗa. Iyaka dai za mu tsinkayi wasu abubuwa da suka shafe mu a matsayin mu na 'yan Najeriya a cikin wannan littafi sannan kuma mu yi fashin baki. Na zaɓi mu yi tsakuran yau a cikin wannan littafi ne saboda wannan littafin shine zai ba mu ansoshin waɗancan maganganun da kuka ji a farkon wannan bidiyo. Wannan littafin zai sa mu fahimci me yasa muke da wannan mentality a matsayin mu na 'yan Najeriya. Me yasa yanzu idea ta survivalist mentality wato tunani na tsiratar da kai na nafsi na rashin mayar da hankali akan ƙasa na rashin kishin ƙasa na rashin ɗaukar responsibility wato ba ma jin muna da wata mas'uliya muna da wani nauyi na mu yi wa ƙasar mu wani abu me yasa muke da wannan tunanin kuma ta yaya za mu tsiratar da kanmu daga wannan ramu da muka tsinci kanmu a ciki. Wannan tattaunawa ce wadda take mai dumi don haka kana buƙatar shayin ka mai dumi domin mu tattauna. Albert Hirschman mutum ne wanda aka haife shi a Jamus amma kuma ba Amurke ne, malami ne na tattalin arziki kuma ya yi rubuce-rubuce da yawa waɗanda suke da alaƙa da ilimin tattalin arzikin siyasa, political economy, kuma ya yi rubuce-rubuce da yawa akan siyasa. Sai yasa a cikin wannan littafin da zamu nazarta a yau akwai maganganu da yawa waɗanda suke da alaƙa ta kai tsaye da tattalin arziki, ba ma maganganu ba ɓangarori da yawa na littafin, amma za mu tsefe wannan ɓangarorin za mu tafi kai tsaye wasu abubuwa da suke da relevance, suke da tasiri na kai tsaye akan yanayinmu da kuma wannan dai magana ta farko wadda ka fara kallanta a wannan video. A wannan littafi wanda ya rubuta shi 1970, babbar tambayar da Hirschman yake yi ita ce me mutane suke yi, ta yaya mutane suke reacting idan wani organization din da suke ciki ya yi failing, ya gaza, ya kasa cika musu muradansu. Wannan organization din yana iya zama komi, yana iya zama kamfani, yana iya zama kungiya, yana iya zama ƙasa, yana iya zama wato aure, rayuwa ta aure, auratayya. Ka yi amfani da kalmar organization is very broad, tana da faɗi saboda duk waɗannan abubuwan su shigo cikin analysis ɗinsa, cikin bayanan da zai zo ya mana, cikin fashin bakin da zai zo ya a ƙasa. To ta yaya mutane suke yi, ta yaya mutane suke reacting, ta yaya mutane suke martani idan suna ƙarƙashin wata tafiya, suna ƙarƙashin wata ƙungiya, suna ƙarƙashin wata ƙasa, sai wannan ƙasar ta gaza. Sai ya kawo abubuwa guda biyu. Abu na farko ya ce exit fecewa kenan. Abu na biyu voice murya. In ma si exiting su fece ko si voicing su yi amfani da muryarsu. Abin da ke determining, abin da yake yanke hukuncin wanne za su exit ne ko kuma voice shine loyalty. Wato kun ga sunan littafin ya fito. Loyalty wato amana. Girman amana da suke da ita ga kasar ko ga wannan kungiyar ko ga wannan tafiyar, ga wannan organization din. Wato me loyalty din su, menene amanar su, menene wala'in su. Idan wala'in ya kai sai su voicing, idan wala'in ya gaza sai su fece, sai su exiting. To wannan tsari da ya kawo na fecewa da murya za mu so mu ga ta yaya zai fito a abin da ya shafi siyasa da kuma abin da ya shafi zamantakewa. Misali in aka ce fecewa me ake nufi a siyasance, in aka ce kuma magana voicing murya a siyasance me ake nufi. To misali yanzu ita fecewa mu dauki alal misali a fita daga harkokin siyasa gaba daya, kauracewa zaɓi, wannan fecewa ne, wato barin ƙasa, guduwa daga ƙasa, yin hijira, fecewa ne. Ita kuma murya sai mu ɗauke ta a matsayin faɗan albarkacin baki, shiga ƙungiyoyi wa'inda suke na al'umma,
yin zaɓe, abin da ya shafi zanga-zanga da yajin aiki, duk wannan suna ƙarƙashin voicing a siyasance. Alal misali, Hirschman ya ba mu wani misali mai kyau, yake cewa a duk lokacin da ƙasa ta gaza, ya zama na cewa akwai yunwa, akwai fatara, akwai matsalolin tsaro, to mutane za su kaso biyu dangane da wannan matsalar da ake ciki. Wasu daga cikinsu za su ce to ta yaya za a yi mu kawo sauyi, ta yaya za a yi mu kawo gyara, ta yaya za a yi mu kawo ci gaba, ta yaya za a yi mu canza wannan mummunan yanayin da muke ciki. Wasu kuma za su fara tunanin a'a, ta yaya za a yi kawai mu gudu daga wannan kasar, ta yaya za a yi in koma makociyar kasa, ta yaya za a yi hijira. A koyaushe idan aka tsinci kai a wahala, haka mutane suke kasuwa zuwa wa'innan gidaje guda biyu. Sannan sai Hirschman ya ce mana kuma a yadda dan adam yake, mafi aksarin jama'a inda aka tsinci ka irin wannan yanayin, in dai fecewa tana da sauki, to mafi aksarin jama'a za su ɗauki wannan hanyar ce ta fecewa. Wato misali yanzu yanayin da muke ciki a Najeriya, in za mu yi wa kanmu adalci, mu wa talakawa adalci, abinda Hirschman yake gaya mana shine da a ce yau za a sauƙaƙe mana hanyoyin tafiya Amerika, Saudiya, Dubai, wayannan kasashen da ake ganin sun ci gaba, da yawa daga cikin Najeriya su kama hanya ne su tafi, wanda shine abin da ya faru a Afghanistan a kwana-kwanan nan bayan Taliban ta karbi mulki. Ai mun gani a labarai, mun ga yadda mutane suka dinga fadawa jirgi yana tashi amma ana shiga kuma cikinsa, an mai da jirgi hais, an mai da jirgi bus, jirgi yana tashi ana fadawa cikin jirgi, wasu jirgi ya tashi sama yana barin kasa, su kuma suna faduwa saboda sun kama fiffiken jirgi. To Hirschman ya ce wannan abu ne wanda yake haka yake al'adar dan adam, inda yana da damar fecewan, so mafi aksarin jama'a za su ɗauki wannan hanya ne akan su zauna su ce za su kawo gyara. To su kuma waɗanda za su fece kaga sun hijira kenan, su a wajensu wannan shine yadda ya su magance matsalar. Za kuma a samu wasu ƙalilan daga cikin jama'a wanda su ma su ce a'a, ya kamata mu zauna mu yi gwagwarmaya, mu ga yadda za a yi mu kawo sauyi akan wannan yanayin. Za mu yi amfani da muryarmu, za mu yi amfani da damammakinmu, dole mu canza wannan yanayin da ake ciki. To wannan misali na farko kenan akan abin da ya shafi exit da kuma voice. Wani misalin shine ya ba da misali kamar makaranta, ya ce ana zaune a kun tura 'ya'yanku makarantar gwamnati. A wannan makarantar gwamnatin ana ba su ilimi kyauta, suna karatu kyauta, kuma ilimi yana da inganci. Ana nan sai ilimi ya fara lalacewa, ya fara yin ƙasa. Malamai suka daina shiga aji, aka daina ba wa ɗalibai takaddun karatu, kujeru suka fara karyewa, aka shiga dai matsala. Ya ce a bisa al'ada iyaye za su kaso biyu. Akwai iyayen da kai tsaye za su cire 'ya'yansu ne kawai su nemi makarantar kuɗi su tura 'ya'yansu hankalin su kwance, shi kenan 'ya'yansu je su yi karatu, su sun fita daga wannan matsalar, kaga exit kenan, su sun feci. Akwai waɗanda kuma za su zauna a makarantar, amma su bai 'ya'yansu a makarantar, amma ba za su ce komai ba, su da kai 'ya'yansu su ci gaba da zuwa makaranta. To su ma kaga dai su sun fece wa matsala, suna cikin makaranta ba zuwa makaranta ba, amma sun fece wa matsala saboda ba su yi adiresin din matsala ba, ba su tunkare ta ba, ba su tashi sun je sun ce a gyara ba. Za kuma a samu wasu wanda kalilan ne, very few a cikin iyayen yara da za su tashi su kuma su yi voicing, za su tashi su daga muryoyinsu, za su yi magana, za su yi amfani da duk damar da suke gani wajen ganin ta ya zai a gyara shi wannan system din, shi tsarin, ta ya zai a gyara shi gaba daya. A bangare na siyasa da gwamnati, daga lokacin da 'yan kasa suka rasa aminci ga shugabanninsu, so suna daukan wannan layi na fecewa ne, wanda shi wannan layin yana da illa mafi girma ga tsari na demokradiyya da kuma tsari na shugabanci. Misali, sai a rage yin zaɓe. Kamar yanzu idan kuka kalli, ga hoto zan makala muku, idan muka kalli yadda zaɓe ya gudana a Najeriya, za mu ga daga dawowar demokradiyya 1999, wannan shekarar bai kai 2003 ba mamaki saboda sabon abu ne, ko kuma abu ne wanda ya dan aka jima ba a yi shi ba saboda mulkin soja. Amma daga 2003 za ku ga nan ba ta yi sama, daga nan kuma nan ba yin ƙasa ta dinga yi, haka ta dinga yin ƙasa, kuma ta ci gaba da yin ƙasa daga 2015, lokacin da 'yan ƙasa cike da kishin ƙasa da tunani na ci gaba suka zaɓi janar Muhammadu Buhari. Lamba a lokacin ta kusa
kaso 50 cikin 100 na 'yan Najeriya 40 da wani abu. So amma daga nan za ku ga number ta ci gaba da yin ƙasa mafi muni 2019 2023 ma magana ake ta kaso 27 cikin 100, wanda wannan ba karamin ci baya aka samu ba. So misali kun ga shi wannan loyalty din, wannan amanar daga inda aka rasa ta, so za a samu exit. Yanzu idan ana maganar zaɓe, kaga zaɓe ai rukuni ne mai girma a cikin rukunan siyasa ta demokradiyya. To lokacin da ɗan ƙasa ya ce ba zai mai zaɓe ba, so kaga an samu ci baya, wanda abin da ya kawo wannan ci bayan rashin aminci ga tsarin da kuma rashin aminci ga su shugabanni waɗanda suke mulki a wannan tsarin. Hirschman ya ce mana ba ma iya zaɓe ba, idan zaɓe ne da sauƙi, ya ce hatta 'yan ƙasa za su dinga hijira, za su gudu, za su bar ƙasar. Kuma babban ƙalubalen guduwar da ya su bar ƙasar ya kira shi brain drain. Ba wai ma kowa bane zai bar ƙasar, sai waɗanda ake buƙatar su a ƙasar domin su gina ƙasar. Manyan kwanyoyi su za su bar Najeriya, su za su gudu, su za su tafi wasu ƙasashen inda ake buƙatar su, inda aka fi kimanta da girmama da valuing din baiwar da suke tattare da ita. Wannan kuma bayanin nasa kun ga ya gasgata akan 'yan Najeriya da suke rayuwa a America, wanda ana kallon su ne mafi ilimin diaspora, wato mafi ilimin masu hijira wayanda suke zaune a kasar America. Kusan fiye da kaso 60 na 'yan Najeriya da suke America suna da digiri, manya-manyan likitoci ne, manya-manyan jami'an lafiya ne, manya-manyan baristoci ne, masana shari'a, masana doka, masu zane ne, injiniyoyi ne, malaman jami'a ne, duk dai wa'inda da su ne ƙasa take ginuwa, da su ne turakun da ƙasa take kafuwa a kansu. Irin su muke rasawa, suke barin ƙasar Najeriya ba don komai ba sai saboda an rasa loyalty. Ita wannan loyalty inda aka rasa fa, kada kai tsaye mu je mu zargi shi wanda ya tafi, a'a ta kanta an rasa ta daga shugabannin. Su shugabannin sun are not loyal, ba su da amana ga ƙasar da suke mulka. To hakan ne affecting din, ya shafi shi kansa loyalty, amanar ɗan ƙasa ga ƙasar shi. Hakanan shi wannan tsari na exit, na fecewa, yana don kofar da ƙasa ta ɓangaren da baya samar da solution, baya samar da mafita wadda take gamamma, sai dai ya samo da mutum da mafita ta ƙashin kai. Misali idan yau muna da matsaloli a Najeriya, idan kai ka samu ka tsallake ka bar Najeriya, to ka samo da kanka mafita, babu akan wannan. Amma 'yan uwanka fa, iyayenka fa, wa'inda ka fito daga cikin su fa, in ka fita su, ka fitar da su, ko za a ce kana da damar da za ka fitar da wasansu, ba za ka fitar da danginka gaba ɗaya ba. To at the end za ga ita matsalar tana nan. Misali idan ka iya cire ɗanka daga makarantar gwamnati ka kai shi makaranta wadda take private, hakan ya gyara kenan matsalar ilimi? Bai gyara matsalar ilimi ba. Har yanzu akwai yara waɗanda su je wannan makarantar ta gwamnati wanda ba su samu ilimi ingantacce ba, wanda ƙarshe kuma rashin samun ilimi ingantaccen da ba su yi ba zai dawo kanka, ya yi affecting ɗinka. Idan ka haƙa wa kanka bohol a cikin gidanka, ko ka sa wa kanka sola a ofishinka da gidanka, hakan shikenan yana nufin mun fita daga matsalar lantarki, mun fita daga matsalar ruwa? Ba mu fita daga matsalar lantarki ba, mu fita daga matsalar ruwa ba. Saboda har wa yau shi wannan bohol din naka wata rana zai iya kafewa, za ka iya yin talauci, mutane za su zo su takura maka, su dinga ɗiba ruwa a kofar gidanka, suna jika maka kofar gida, wanda ta yi kai baka san hakan. Solan nan taka za a iya samun gwamnati da za ta zo mata ce sai ka biya haraji. Kai kana ganin ka kauce wa gwamnati, ka gudu daga matsalar gwamnati, ba kai ba nifa, babu kai ba kedko, ka samar da wutar lantarki daga hasken rana, shikenan ka rufe gida kana shan AC. Ana nan za a samu wata gwamnati da za ta zo ta ce to sai ka biya haraji. Wannan suwar da kake sha ai rana ci, to kuma ranar ita ma ta muci. Abin da ya faru kenan a Egypt, wannan ba abin wasa bane. Abin da shine babban matsalar idan aka ce ba za a tunkara matsaloli ta hanyar voicing ba, ta hanyar amfani da murya ba. Inda aka ce za a yi wannan exiting din ne, za a fice ne, za a kauce wa matsala, to ita matsalar ba za a taba iya maganinta ta irin wannan approach ba. Dole sai an tunkari ita matsalar, shine za a iya tumɓuke ta daga tushe. Cikin mafi kyawun bambancewar da Hirschman ya yi shine bambancewa tsakanin lokacin mulkin mallaka ko kafin mulkin mallaka da kuma bayan mulkin mallaka.
kai ka ce da yana magana ne kafin yana so ya ce mana akwai fa bambanci tsakanin dauloli a da kuma ƙasashe da ake da su a yanzu wanda suka samu bayan mulkin mallaka, kama abin da yake so ya ce kenan. Misali ya nanata cewa idan da a ce a a lokuta da yawa mafita ita ce exit, ita ce idan ƙasa ba ta yi maka ba, tsarin bai maka ba, ka fece. A yanzu wannan ba zai yiwu ba, kuma tabbas a yanzu wannan ba zai yiwu ba. Misali idan sarkin Kabi lokacin da suka gwabza da Shehu Usmanu ya tsallaka Argungu ya sake kafa masarautarsa a nan, ya tunda shi tsarin bai masa ba kuma ya samu mafita ta wannan bangaren, ya ci gaba da mulki ba karkashin daular Shehu Usmanu ba har lokacin mulkin mallaka ya zo. Idan a da an yi haka, saboda a da ƙasa tana nan da faɗi, za ka iya zuwa ko ina ka kafa tsarin da kake so, to a yau haka ba zai yiwu ba. Sai yasa a yau bai kamata shi wannan exit din, in ji sa, bai kamata wannan exit din ya zama shi ne mafitar da take zuwa mana a rai ba idan muka tsinci kai a matsala. Abin da ya kamata shi ne samar da tsarin da ta hanyar system, tsarin mulkin ƙasa, za a iya kawo mafita, za a iya kawo sauyi. To amma kuma a nan nima, wannan kuma shine ina ƙarshen magana ta ƙarshe, nima a nan akwai wani gyara da zan yi wa wannan model ɗin na Hirschman. Tunda shi Hirschman ya rubuta wannan littafi 1970 a 1970, wanda a wannan lokacin technology bai kai inda ya kai a yanzu ba. A yau exit da kuma voice suna haɗuwa, musamman a ɓangare na hijira. Idan a da hijira tana nufin an rasa murya, don ya sha nana ta wannan, a duk lokacin da hijira ta zama na ita ce zaɓi, to ita kuma murya za ta raunana, wanda hakan zai jinkirta kawo sauyi. Wannan fikira ce da ya ta maimaita ta a cikin wannan littafin. To idan a da haka ne, to a yau saboda technology, saboda media, saboda new media, saboda social media, yanzu ba haka ba ne. Yanzu mutum zai iya fecewa ta ɓangare na hijira, in dai emotionally, in dai ta ɓangaren wato san ƙasar, da ta ɓangaren tunani, da ta ɓangaren ƙwaƙwalwar har yanzu tana damƙe da Najeriya a zuciya da ƙwaƙwalwa, to ko da a ce ya bar ƙasar ya fece ya nema wa kansa mafita ta ɓangaren tattalin arzikinsa ko ta wani dalili nashi na ƙashin kai, har yanzu mutum yana da gudunmawar da zai ba wa ita ƙasar tashi. Wannan shine abin da Hirschman ya rasa a cikin bayanan da ya yi. A ƙarshe, a matsayinmu na musulmi, waɗannan bayanan ba su da cin karo da hadithin da ma'aiki alaihi salatu wassalam a cikinsa yake gaya mana, man ra'a minkum munkaran, dukkanin wanda ya ga abin ƙi a cikinku, falyughayyirhu, to umarni na shine ya canza wannan abin, ya sauya shi, biyadihi, da hannunsa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi lisanihi, to yayi amfani da harshensa. Fa in lam yastati, idan ba zai iya ba, fa bi qalbihi, to yayi amfani da zuciyarsa. Wa dhalika ad'aful iman, wannan shine mafi raunin imani. Wannan hadisin ya takaice mana duk waɗannan magana voice da kuma magana ta exit. Voice din nan ya hada mana hannu, biyadihi wa bi lisanihi, exit kuma bi qalbihi. Kaga wannan framework ne ma da addinin musulunci ya baka ana. Wato ko da a ce ka feci, dole zuciyarka ya zama cewa tana kin zalunci, tana kin kama karya, tana kin istibdadi, tana kin mulki na mulukiya da wannan rayuwa ta shugabanninmu ta cinye du da suke yi. Dole zuciyarka ta ki wannan, ko kana Najeriya ko baka Najeriya, ko ka shiga siyasa ko baka shiga siyasa ba. Wajibi ne a matsayinmu na musulmai mu so ƙasarmu, mu sa ƙasarmu a cikin zuciyarmu, sannan mu san yadda za mu ciyar da ƙasarmu gaba. Idan kowa ya zama na ɗan kansa, idan kowa ya ce ba ruwana, idan kowa ya ce I don't care, idan dukkaninmu muka
fifita maslahar ƙashin kanmu akan maslahar Najeriya, to tabbas ƙasan ba za ta taɓa ci gaba ba, kuma sai mun zo nan gaba mun ce gwara yanayin da muke ciki akan wanda za mu zo mu tsinci kanmu a ciki. Allah ya kiyaye. Dole ne mu fifita maslahar Najeriya akan maslahohinmu. Dole ne mu raya mafhumi na al'umma a tsakaninmu. Dole ne mu rayu a matsayin al'umma, a matsayin community guda ɗaya. Dole ne mu sa matsalolin al'ummanmu a matsayin matsalolinmu, waɗanda dukkaninmu za mu ji cewa muna da responsibility, muna da nauyi wanda za mu sauke. Hakan ne kadai zai sa mu gyara ƙasarmu, hakan ne kadai zai sa mu gina ƙasarmu, kuma hakan ne kadai zai kawo mana ci gaba a ƙasarmu. Allah ya albarkaci Najeriya, Allah ya albarkace mu gaba ɗaya. Sunana MK Voice. Ku yi liking, ku yi sharing, sannan ku yi subscribing. Na gode.